wanda bai da lambar zambo, bai da lambar wannan, bai da lambar wankiya, bai da lambar toshewar kwakwalwa. Malam da kai gani shekaru mun goyi da bayanka. Al'ummar jihar Kano suna ƙaunarka, al'ummar jihar Kano sun san me kai wa jihar Kano. Zuwanka hawa wannan kujerar mun tabbatar da ƙarfin ikon Allah. Karfe 9 na safe daga zarar kai a takara babu sa'anka za ka ci nasara. APC ya ta nasa da ƙarfin ikon Allah. Shekaru ɗin Sani Lawan. Shekarun mutum ne mai nagarta, mai aminci, mai jama'a. Mun tabbatar cewa yanda yake da farar zuciya ya zo don ya taimaki ganyen APC, don ya taimaki tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Za mu samu nasara. Ba so muke a yi maganar takara ba, maganar nasara muke bukata. So muke Malam Ibrahim Shekaru babu wanda ya isa hada kwanji da shi. Ka ɗauka cewa zaben da ya gabata ƙuri'a ce 500,000 Malam Shekaru aka yi tsammanin an sakawa. Duba wancan damar da muka ba wani dukan tashi ka sha ruwan gishiri. Wannan bawa ce Allah ya mara da nasara da ɗaukaka. Muna goyon bayan Malam Dr. Ibrahim Shekaru kuma za mu kiyaye martabar tafiyarsa, za mu tallata shi domin shi wankakke ne. Ba abin da rami Allah sai godiya ga kuma shugabanni da jagorori da 'yan jam'iyya gidi masu ƙaunar jam'iyyar APC, masu ƙaunar Bola Ahmed Tinubu, masu ƙaunar Alhaji Abba Kabir Yusuf, masu ƙaunar mu da nasara da ci gaba. Bisa farar dabara da suka hange da suka yi mana wurin ganin cewa an ɗauko dattijo aƙili, malam masanin hanya, malam wanda ya san Allah, malam mai taimakon bayan Allah, malam mai gaskiya, malam mai aminci, Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Mun sa shi a gaba, mun tabbatar cewa shi ne jirgin fitan al'umma. Daga kansa a Kano Santar magana ta ƙare. In kana neman nagarta, kana neman hankali, kana neman mutunci wanda al'ummar jihar Kano shi suke bukata. Ba fafalo ba, ba ƙarya ba, ba ruba ba, ba kuma 'yan zarzuga ba, ba su 'yan tallantini ba, ba 'yan yara waɗanda suke tada hazo na ƙarya ba. In kana neman wanda zai wakilci Kano ta tsakiya, wanda zai kare mana martaba da mutunci, wanda zuwansa alfarma yayin jam'iyyar mu, wanda yake da 'yan dangwala a ƙasa, wanda mata suke bukatarsa za su samu ƙuri'a, wanda matasa su yi masa za su samu ƙuri'a, wanda bayi da lambar komai, wanda bayi da lam'a komai, wanda bai cutar da al'umma ba. Zuwanka hawa wannan kujerar mun tabbatar da ƙarfin ikon Allah. Karfe 9 na safe daga zarar kai a takara babu sa'anka za ka ci nasara. APC ya ta nasa da ƙarfin ikon Allah. Shekaru ɗin Sani Lawan. Shekarun mutum ne mai nagarta, mai aminci, mai jama'a. Mun tabbatar cewa yanda yake da farar zuciya ya zo don ya taimaki ganyen APC, don ya taimaki tafiyar Bola Ahmed Tinubu. Za mu samu nasara. Ba so muke a yi maganar takara ba, maganar nasara muke bukata. So muke Malam Ibrahim Shekaru babu wanda ya isa hada kwanji da shi. Ka ɗauka cewa zaben da ya gabata ƙuri'a ce 500,000 Malam Shekaru aka yi tsammanin an sakawa. Duba wancan damar da muka ba wani dukan tashi ka sha ruwan gishiri. Wannan bawa ce Allah ya mara da nasara da ɗaukaka. Muna goyon bayan Malam Dr. Ibrahim Shekaru kuma za mu kiyaye martabar tafiyarsa, za mu tallata shi domin shi wankakke ne a wurin matasa, a wurin 'yan dangwale, a wurin al'ummar jihar Kano, a wurin ɗalibai, a wurin malamai, a wurin iyaye da sarakuna. Duk wani wanda ya san mutuncin kansa, wanda ya karba da hankali nake gama, ba ɗan gada ba, ba ɗan hayaniya ba, ba ɗan kono aka sai da kare ya yi kasuwa ba. Ina ma magana cewa Malam Shekaru shi ne wanda in muka sa shi da ƙarfin ikon Allah za mu ci zaɓen mu successful. Ko Malam Ibrahim Shekaru mutum ne da ya gina al'umma, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai son bayan Allah. Me kake bukata da ya wuce haka? Wai to Shekarau ɗin nan fa yayi sanata Sani Lawan. Wannan shi ne yasa muka ce ya zo da sabon gini gwada. Ai tsoron Allahnsa da kuma kyawawan mutuncin al'ummarsa kada muke bukata, nasara muke bukata. Wallahi ka ɗauko Malam Shekarau kada ka ajiye shi, sa Malam Shekarau kawai zuwa zai zo a kujera alfarma da zai mara. Babu wani ɗan kiran kalajo waɗanda aka saba tikawa da ƙasa, wallahi ba su da kafasitinsa. Muna son dukkanin wani mai Shekarau takara za ku ci. Wallahi azimu da ƙarfin ikon Allah ba in dan kake magana ba, iyayen mu shi suke yi, malaman mu shi suke yi, sarakunan mu shi suke, attajiran mu shi suke, yan dangwala kai dan in a daure tsayin kadai in su za su samu da Malam Shekaru ya ci zabe balle yan uwansu sirkansu. Ina ta da Malam Shekaru kuma duk mutumin da ya ga Malam Shekaru ta magana wallahi sai na fito da makaman yaki kowa shi na fatattaka shi, na fatattaka wanda ya daure mai kinti a siyasa.